alzak zaki fugin baiwa shiri na Allah sai kallo mun bi ka mun yi ma bai'a da awar kace mafitar kowa alzak zaki kugin baiwa shiri na Allah sai kallo mun bi ka mun yi ma bai'a da awar kace mafitar kowa sunan Allah Ar-Rahman ne jinkai Al-Khaliq mahaliccin dukkanin mutalikai ya Al-Mujibu ne amsawa wanda ya roƙai roƙan da nan ya Allah kai min gafara kai min afuwa Allah mahaliccin sammai da makasai sarki ya tabbata gun Allah da dukan yabo sosai na tabbata ni mai sabo ne ya ilahi sai in ka ji kaina ya Allah ka ji kanmu dan manzan baiwa sai dai wanda ka gafarta kuma babu ingantacce sai wanda ka inganta haka babu shiryayye illa wanda ka shiryanta shiryar da mu mu bikan hanyar manzon da shi ke shiryarwa salatin ka da amincin ka wa sallallahu alal nabi abul qasim ahmad rasulullah wa alihi ayyan manzo auliyaullah ya rabbi salli alayhi wa sallim daiman bayan kewa Ya Rabbi yarda mu kare kewa ba musulmiwa kuma mun yaba da ka ba mu jagoran da ke da awa ta ko bikira daga Allah me yanke kan duk wani wawa sancin zarafin alfarmar rasulullah da alu baitu rasuli da qur'ani kitabullah alzak zaki ne dodan su wannan sanau a gurin kowa alzak zaki ko yin baiwa shiri na Allah sai kallo mun bi ka mun yi ma bai a da awar kace mafitar kowa shi hankali da ilahu ya baiwa mutum suke bi ne auna ya mai ya zai saba da sakuwa ne al'ajabin da nake wai me yasa ni jama'a ne da ba su rarrabe shaytani da malamai kuma masanawa malumai nagari wani aiko shaidan ne sannan akwai shehun ne wani ko shawarai ne wani malami ne nagari wani ko dan tijara ne sai shekara in ta yi yazo yayi kwantiragin turawa na kwarai da hankali na auna na rabe malami da kare domin kwa ba ilimi duk inda kaga akwai son rai ilimi amana
ranar Allah ne kuma baya bai marashin takawa ai zakka zaki koyin baiwa shiri na amma sai kallo mun bi kamin nima bai ai awar ka ce mafitar kowa magana me da awa isuwa addini bil hikima bil hikima wal mau'izatil hasana ku duba man amma ya kashalla min ibadihil ulama ni malami nagari shi zambi ban biyayyar fadawa zakka zaki koyin baiwa shiri na amma sai kallo mun bi kamin nima bai ai awar ka ce mafitar kowa ba zan bi malam ta misa hannu ba da shek zurke domin kwa wanda yake da kamar zai je ake aike dade anayi hausawa sun she da si gaske Allah yana bayar da shiriya ne ta hanyar fassawa ai zakka zaki koyin baiwa shiri na amma sai kallo mun bi kamin nima bai ai da awar ka ce mafitar kowa na kama shekh ibrahim zakka zaki wanda ke da hawa da asai da addinin Allah shari'a ta zama kafuwa wasu sun yi gaggawa saurun kuma sai ya haifi nawa aiki na Allah sai ahalin Allah shiki ba ya iyawa zakka zaki koyin baiwa shiri na amma sai kallo mun bi kamin nima bai ai da awar ka ce mafitar kowa yau duk kasan nan ko wani shehi ban cire mashi kuma ina yake ya san zakzaki malami ne shi azzalimai ma sun shaida da Allah a tare da shi baya kiran ka shi al'umma hada kan musulmi ke da awa zakzaki koyin baiwa shiri na amma sai kallo mun bi kamin nima bai ai da awar ka ce mafitar kowa fada yake yi ba fada ba ku zo ku saurara ai kurciya kukan ta jawabi ne da ka lura jaki kuwa kukan sa guba ne dan yana fara yan hausa sun ce ba a jin sakar ci sai bakin wawa zakka zaki koyin baiwa shiri na amma sai kallo mun bi kamin nima bai ai da awar ka ce mafitar kowa ni na ya al'ajabin so kwanda ya tara su kwaye yana iza su su iza shi wawa da wawaye wa zai hada musulmi su yi fada ban da dan kauye yau duniya tuni ta ci gaba ta bar ku ba kwa ganewa zakka zaki koyin baiwa shiri na amma sai kallo mun bi kamin nima bai ai da awar ka ce mafitar kowa gari kana da karam ba ni sannan da iskanci saboda girman kanka da alfahari da sakarci eh har kake zagin manyan dawaka ya ganganci a garin mu kowa ya shaidar barnar biri da rashin nutsuwa zakka zaki koyin baiwa shiri na amma sai kallo mun bi kamin nima bai ai da awar ka ce mafitar kowa ya lafiyar kura da mamballe tana hauka jimage kai ba sun su ba dabba ba su barka baka nikan addini lallai yau su banarka ta bambaro babban loci a gurin da baya komawa zakka zaki koyin baiwa shiri na amma sai kallo mun bi kamin nima bai ai da awar ka ce mafitar kowa in ban da jahillan addini masu kan kifi kan da babu kwakwalwa banza ɗan gidan rufi waza ya kyale gidan manzon Allah gidan da ya fi gidan suwaye kai karke da ya kai ka zagi aliyawa zakka zaki koyin baiwa shiri na amma sai kallo mun bi kamin nima bai ai da awar ka ce mafitar kowa kai shegulan sage da ka soki Husainu ibn Ali ai babu mamaki dan ka ki jinin imam Ali domin sanin asali ne ya
sakare su dar alle shi na sibi baya tuba kuma baya sassauta adawa zakka zaki ko yumbaiwa shiri na amma sai kallo mun dai kamin ni ma bai aida awar kace mafitar kowa na tausaya ma da kake zugawa waye sirigima dan kai kai kullum kan masheki ya kan koma su wanda suka saka kai ne ragun su in ka gama sakaran baji ne lura da na gaba dan ka san zurfi na ruwa zakka zaki ko yumbaiwa shiri na amma sai kallo mun dai kamin ni ma bai aida awar kace mafitar kowa sheku a banza babu dan sa ciki kowa zakka zaki ko yumbaiwa shiri na amma sai kallo mun dai kamin ni ma bai aida awar kace mafitar kowa na san takaru ba zai iya wa addini aiki ba domin kwafan kan falka ba kilishi bace duba ke dungulu inda ba mu san asalin ki ne ma ba da sai kice daga masar kike watakila ma daga turawa zakka zaki ko yumbaiwa shiri na amma sai kallo mun dai kamin ni ma bai aida awar kace mafitar kowa ya malamai ku yi afwa ba zango na so muku ba ni na fahimta gemu ba shine kamala ba ku ju kuma ya saida kuma ba mumini ne ba suruma na gemu an san fa bai kunyar kowa zakka zaki ko yumbaiwa shiri na amma sai kallo mun dai kamin ni ma bai aida awar kace mafitar kowa rawani kwa ba shine ilimi ba abinciken da nayi dan na ga fadawa har wawan sarki ma ni dan kama ma na yi maroka ma suna iya yi babbar alamar mai ilimi shine ya zamtu mai takawa zakka zaki ko yumbaiwa shiri na amma sai kallo mun dai kamin ni ma bai aida awar kace mafitar kowa ina garwace sma da yana kan kennadi yayi lalle eh har uba sanjo da yazo nan sabatu yayi ulama buki rawani wasu ko gammu suke dai gammu wazira aku ai ba ilimi bane kuma ba takawa zakka zaki ko yumbaiwa shiri na amma sai kallo mun dai kamin ni ma bai aida awar kace mafitar kowa wallahi ni dai na rai na karatun wazira aku taso ne ya ce yake musu suna ta dararaku wanda bai da abu ba ya kyautar sanawar ku na ka mazaksaki mai Allah da annabi da sharifawa zakka zaki ko yumbaiwa shiri na amma sai kallo mun dai kamin ni ma bai aida awar kace mafitar kowa amma ina ta kawabin me ya bai Isra'ila ki san da taiwa musulmin gaza da su da Hizbullah wai yace daidai ne addini take talla in banda yaron su wane ne sai ya bawa yahudawa zakka zaki ko yumbaiwa shiri na amma sai kallo mun dai kamin ni ma
malami zai ingiza wawaye da si ta adili wai shin yana tafsiri ne dai ko kwa tafsiri shin malami ne ko malami na taraddidi dan malami na gari ba sai so ma fada ba da katabawa alzakin saki ko yumbaiwa shiri na amma sai kallon mummi kamin ni ma mai aida amurka ce mafitar kowa balle musulmi ma shi fadin la ilaha illallah la ilaha illallah muhammadur rasulullah yace su abkawa juna su kashe su ba matsala tabbas yahudu suka sashi hada harikisi a musulmawa zakin saki ko yumbaiwa shiri na amma sai kallo mummi kamin ni ma mai aida amurka ce mafitar kowa dan mu a addinin mu na manzo da alkurashi yace musulmi dan uwa musulmi fane duka shi kuma ya haramta ya zubda jinin sa da ma mutuncin shi in kai kira a kashe mu har a madina makka da shi'awa zakin saki ko yumbaiwa shiri na amma sai kallo mummi kamin ni ma mai aida amurka ce mafitar kowa can ma akwai shi'a dan me baka sa hukumar ba ta kashe su ba sai nan to ba tsoro muke ji ba kuma ba mu rarrashin kowa ka fito su saka gaba mu hankali shi mun karke dan maganin haukan wawa zakin saki ko yumbaiwa shiri na amma sai kallo mummi kamin ni ma mai aida amurka ce mafitar kowa kai shawara gi ba kun haure zo na shaida ma zakin sifika ya daina saka karin gaban barma da kai shiru da an zaci kai mai hankali ne ma rashin iyawar bakinka ta bayyana ka cikarwawa zakin saki ko yumbaiwa shiri na amma sai kallo mummi kamin ni ma mai aida amurka ce mafitar kowa shata a waƙar Ahmadin gaya ma yana cewa ku an yi ilimi an zama dakta sai akwai nutsuwa wa za ya yarda da tiyatar likitan da ba nutsuwa balle a addini ku gujewa likitan sahayunawa zakin saki ko yumbaiwa shiri na amma sai kallo mummi kamin ni ma mai aida amurka ce mafitar kowa makiya rasulullah da sharifai ga bance ku fasa shiga soja da police ba duk shiga amma ku tambayi balmat ya yaji lokacin darga karin da yayye da izbillahi ku je ku tambi yahudawa zakin saki ko yumbaiwa shiri na amma sai kallo mummi kamin ni ma mai aida amurka ce mafitar kowa Allahu na da gilasu shida duma su cuta ku a cikin mutane ma da akwai kafin mala'iku cikin ku in kai kai yake ku taho a sosa ku wani za a bai tsoro da kisa amma fa banda husainawa zakin saki ko yumbaiwa shiri na amma sai kallo mummi kamin ni ma mai aida amurka ce mafitar kowa wani tar kura ku da lasawa sama tayi wa dan yaro nisa ku da dubawa na goya ma ai ya san barde ku da hangawa iblis ma ya san bawan Allah uban ku umayyawa zakin saki ko yumbaiwa shiri na amma sai kallo mummi kamin ni ma mai aida amurka ce mafitar kowa yaro ba sai ga ta ba in bai fata ka ba bai san kuna ma ba matakar in ba ta har bai ba ku kara sa kai mi ku dado gaba mu kara gaba ai an dade sama na saukar da ruwa kasa na shanye zaki ko yumbaiwa shiri na amma sai kallo mummi kamin ni ma mai
ba a san ma kana yi ba ai in tukunya tai bori a cikin ta zai zuba ni malami na bai haushi dan ba kare ne ba ya kai kare ka ga ya ni kai ya fito da kansa ka janye wa shekaru 20 suna ta kafirta ahalin dariqa da dariqa domin su rusata kuma babu ta na dariqa ɗaya da zuwa a yau ya fita daga kadiriya da arusi ya babu ko da kafirawa safada da su bayi balle ya ja damara ya fito yaki da alai waza ya ja da gidan manzo in ban da buntaye ai mu da ku shege ka fasa dan halali sai gawa ta buriki ba za ta kai yau ba da shan kan malumman ƙarya na ana ta gaba da ta tsaya can inda take balle ta zo ga afirkawa ba zai yi ba harkar ta Allah ce inna mi shi atila ibrahim ayace fastaga sahul ladhi min shi atihi ayace hasken gidan manzon Allah tila siyara sa gidan kowa salihati ulaika hum khayrul bariya sahabati suka tambayi manzo waye khayrul bariyati yace da su shi ar alme duba a tafsiran kowa ya rawaito a sahihin sabafara ya ce al-khulafa min ba'di isna ashara nuna musun cika ciki na kudu ina saura ai gaskiya da yace ba ta neman ado a gurin kowa ce shi ba musulmi ba ya zai da wannan ayoyin da ba za su goge ba dalilin ta ban tarihi sunna ba na shi'a ba in ma kace in shi'a na kashi al'umma to kayyawa shi'a suka kare ibadillah amma ku an san maka san Fatima ƴar rasulullah an san wadanda sun ka kashe Ali Asadillah
da Imam Hassan da Hussein kun san maka san su ba kwa furtawa zakin zaki ko si ka yarda da musuluncin mushi ba a musulunci waye kai baka kai ikuda mukani ba in ba a cewa makiyin ahlul bayt arne ba waza yace da masoya annabi kafirai ne saiwa wa zaki ko yumbaiwa shiri na amma sai kallo shi a suwaye su shi su musulmi ne amsar da ya ba suna gamsu ceje ka tambi yahudawan isra'ila dan su sun yaki za su ga ya maka musulmi ne ko ba yahudawa zaki ko yumbaiwa shiri na amma sai kallo gane da Iran wai shin da gaske hukuma islamiyya ce a Iran ce je ka tambayi Olamat da Obama da Gordon Brown su za su amsa ma islamiyya ce ko fata turawa zaki ko yumbaiwa shiri na amma sai kallo mun bi kamin ni ma bai aida awarka ce mafitar kowa bale waki da irin asayyada zahara da imam ali da imam hasan wan zainabul kubra da imam husain anuna in ba su a sauraran gidan ma'aiki ne zambe kai je ka zabi gidan kowa zaki ko yumbaiwa shiri na amma sai kallo canne mun ka tafi da yawan musulmi ma sun gane sun yi dafifi waza ya tambayi ka zama hanyar zuwa rafi me san ya kore kishi to sai ya biyo ababa ya sharuwa zaki zaki ko yumbaiwa shiri na amma sai kallo mun bi kamin ni ma bai aida awarka ce mafitar kowa zaki zaki kariya yake da babu shi yanzu da dukkanin mabiya ne an karar su tun bazu idan ba hujumin da ba ayo ba akan mu dan mu bazu wane mutum zai rusa ginin da ilahu ne mai ginawa zaki zaki ko yumbaiwa shiri na amma sai kallo kamin ni ma bai aida awarka ce mafitar kowa ni ya ishan tun kawan alfahari da nunawa jama'a a yau wani ne mai shehi kamar nawa shehin da baya fadanci sam ko a fadarwa malam ba fadan Allah ne shi ba ya dukawa kowa zaki zaki ko yumbaiwa shiri na amma sai kallo kamin ni ma bai aida awarka ce mafitar kowa fada domin kwadayin alasawa balle a bashi a sanya shi kuma ya murgude fatawa kowa ya cila dan kuturu lallai kwa ba makawa tilas yawa kuturu aski maulan mu ba yayi wa kowa zaki zaki ko yumbaiwa shiri na amma sai kallo kamin ni ma bai aida awarka ce mafitar fadan da ke fadanci ga Allah ne domin kuwa shi addini sika da Allah ne to shi wuya dau zuciyar sa ya bai wa Allah ne Allah ya tara zakatan al'umma ya bashi ga ya kowa zaki zaki ko yumbaiwa shiri na amma sai kallo kamin ni ma bai aida awarka ce mafitar kowa ya tsaya kan ba da waine ba Allah ta'ala sai ya tsaya marba da shakka ba
duk wanda ko Allah ya tsaya marzai wiyar gaba in ka yi gaba da na Allah to kai fa ne mai wasi yo ziki ko sada zamanin sana fadake kama da wane bata wane a zahirin gaske domin ku kowa ya shaida zumata tarawar ke Allah ya san inda yake a jisir kansa da ma baiwa Muhammad da Nusayb da Suhaila Mahmud Ahmad da Hamid da Ali Asadullah Ahmad Humaidu wannan jeri sai gidan Maula khair asma'i ma humida Allah yake da godewa ta agai dake inna mai biyar malam Allah ya kara jan kwana in ka ga shuka tai kyawo ta sami takina malam yana yin tinkawo da mai biyar sa'uwar baiwa kwancin malam ya kubu amin e walidin malam alzakzaki mai yawan girmi Allah ya kara yawan hasken kabari na sadumin darajar mahaifansa ahadul baiti ya sashi a fassawa katanan ya Allah mun kara godima shiri na Allah sai kallo daga nesa kallon ma alzakzaki kogin baiwa rahama ga al'umma jinin gidan manzon Allah da awarka ce mafitar ko zaki fugin baiwa shiri na Allah sai kallo mun bi kaman yi ma bai a da awar ka ce mafitar kowa zaki fugin baiwa shiri na Allah sai kallo mun bi kaman yi ma bai a da awar ka ce mafitar kowa alhamdulillah masha Allah nan muka kawo karshen wannan wake ina mika godiya da addu'a ga duk wanda suka bada lokacin su kudin su har zuwa wannan kasafin ya fita da fatan Allah ya saka musu da alheri wassalamu alaikum